halittu a ciki da biguwa, Allah nake nufi dan shi ne Matserata. Yi salati ga mai gidan Jibril sahibinka, sa'adi sahaba Allah sun so gwaninka. Rabu da shegunan da suka so shabibinka, sashi rafa'u rabbana suke gyara harka. Ni dai na rike kusani har gun Matserata. wanda yake rabo da kayan Allahu mai gida. Alabasa da baba sai ta sharba hadimi ne, shike casa dukan abu jarumi ne. Jikan Faduma ka ja mu muje kai uba ne, suna kai da shewa alkwanawi malami ne, su ne ke faɗan ma'aiki shi ne Matserata. Annabi ne Matserata, annabi ne matabbata, wanda yake rabo da kayan Allahu mai gida. Salamun alaiki Faduma na zo bara gida, bakwanan gini da yayi begen nan na mai gida. Yau ma ga na fito zan yi yabo ga mai gida, ma biya sa na zo raudar nan ta mai gida. Ki mun dan isar afiya ina so Matserata. Wanda yake rabo da kayan Allahu mai gida. Ina yabo ina ta yabo sai zuba nake, na rasa mai nake faɗa baki sai zuba yake. Sina ambace ku sai na zata mukarraga nake, domin komai na Allah abun ku ai yake. Garo ko gare ki ayaban nan sa na tabbata. Ya masanin gida uban ji guda daya irin ka ba, kaɗai ne ka kalli Allahu a ya uban uba. Fadar na ga babu kowa sai kai da rabuwa, ya kake ne uban gida na ban san kamar ka ba, ko a ina kawai na duba kai ne Matserata. Annabi ne Matserata, annabi ne matabbata, wanda yake rabo da kayan Allahu mai gida. Annabi na ga diga halittu kai dai suke kira, domin ba abun bukata sai kai abun kira. Sadaga na yi ma yabo makiya sai ya hattara, domin faɗuwa a karan sirri na gagara. Ni wuri na je a begen ka kawai na tabbata, dan na Faduma. Wani hankali ta ya zai iya banka Nasiru, mai hankali yana son begen ka dayibu. Dan kai ne ka burge Allahu wani wutan shiru, mu a yaban ka ba mu kaunar mu ji kauni tai shiru. Mu fa yaban ka shi kadai muka ɗauka Matserata. Wanda yake rabo da kayan Allahu mai gida. Ya sirrin cikin ilawa abin farin duka, kake ta da mamatacce farin garin Maka. Shine nan ya mai da yamma rana tuno haka, ya magana da mabarewa zancen nake maka. Dai ka ji mai gida na sunan ka kabata, wallahi kabata. Ni wani saufani nake wajabo kai fawa kawa, na wayawa ilahu kai kuma to na kawa yawa. Shi dai nawa na sani yayi wayawa yawan yawa, to kai na game yake da shi maganar akwai yawa. Bara dai na barka malam ka taho ka kubuta, ka kubuta. Wanda yake rabo da kayan Allahu mai gida. Ya bankin ilahu ma'ajin da ya tara sirrika, masanin gaibu dan uwa kar ka musa ka hallaka. Da ka ki shi dan uwa wuta na hale take maka, da ka bi shi na ga aljanna guri take maka. To malam ka yarda Annabi shi ne Matserata. Wanda yake rabo da kayan Allahu mai gida. Ni wallahi mai gida da fari da kai nake, ko a ina na ji ka Annabi murna kawai nake. Sadaga na yi ma yabo in ji kawai abun kake, dan kai dai nake yabo ni fari da kai nake. Salamun alaika sirrin sirrin Matserata. Annabi ne Matserata, annabi ne matabbata, wanda yake rabo da kayan Allahu mai gida. Wai suturta duniya malance, wanda ya gyara lashira in ji kunce. Wai fito da rabbana ku ji zance, masanin rabbu kar ku ja mun zance. Wane ne sila da addinin ka, kai sallah da azumi har zakka. Du dai ga sunan addinin ka, magana ɗaya ka gane
Matserata sun zamo sufaye, duk maƙiyinka dole zai yi hawaye. Kai ga wanda shi kaɗai ya garaba, in ka musa da rabu za ku yi gaba, kuma gaba da shi ba za ta yi kyau ba. Magana ɗaya ka so a fibin rabba, jin daɗi nake yabanka nake yi, domin faɗi ma hana ni bulayi. Ka yi shaidar yabanka abba yake yi, ka yi mini mai gida na bar juyayi. Yan taskar yabanka ƙara kula mu, ga Muhammadu Buhari yan taskar mu, ga Zilga Bukashi yan tafiyar mu, mai harsaki yana cikin tafiyar mu. Rabbu tsare shi malamin taskar mu, yan misbahu mai ta ƙara yi zamu, yan misbahu mai ta ƙara yi zamu, yan misbahu mai ta ƙara yi zamu. Baba Rabilu mai saita mu, insha Allah Madina can ne za mu tabbata, can ne za mu tabbata, can ne za mu tabbata.